Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a barkanmu da yau. Insha cikin bidiyon namu na yau mun kawo muku sabuwar hanya yadda ake buɗe Berry Chat a yi rijista na cikin sauƙi. Ku danna subscribing ku danna alamar ƙararrawa domin samun update sannan ku yi sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya datar da mu. To alhamdulillah jama'a. Da farko idan link ne za ka yi amfani da shi kana taɓa link ɗin zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan Berry Chat zai bayyana zai kawo ka Play Store. Wayanka Android ne yana kawo ka Play Store Berry Chat ɗin za ka ya bayyana sai ka taɓa install. Yana gama install zai gwada maka open kamar haka. Sai ka taɓa open ɗin. Idan kuma ka shiga Play Store ne ba tare da ka yi amfani da link ba kana rubuta Berry Chat zai fito. Yana fitowa ka taɓa install yana gama sauka install zai gwada ma open sai ka taɓa open kamar haka. To kana taɓa open zai kawo ka daidai nan sai ka ɗan jira kaɗan. Idan da ka ɗan jira kaɗan sai kuma zai kawo ka daidai nan gurin. Idan kawo ka daidai nan gurin abin da za ka yi shine wannan continue ɗin nan. Wannan continue ɗin shi za ka taɓa. Continue with Google shi za ka taɓa. Akarmakallahu. Yau to kana taɓa continue with Google ɗin nan zai kawo ka nan. Idan kawo ka nan sai ka zaɓi email ɗinka sai ka taɓa shi. Idan ka zaɓi email ɗinka ka taɓa shi zai dawo da kai daidai nan. Sai ka sake taɓa continue with Google ɗin nan dai. Kana taɓa continue with Google ɗin nan zai kawo ka nan. To idan kawo ka nan me za ka yi? Suka ce what would you like to be called? Ma'ana me kake so a kira ka da shi? To abin da ya kamata ka yi a nan shine sunanka da ke jikin national ID card ɗinka za ka rubuta saboda akwai KYC. Za a yi KYC gaba. Kana rubuta sunanka da ke jikin national ID card sai ka taɓa wannan confirm ɗin nan. Kana taɓa confirm ɗin nan zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan to a nan me za ka yi? Nan suka ce please create your ID. To abin da za ka yi a nan shine sai ka rubuta inkiyanka. Da ƙananun baƙi sai ka ɗan sa nambobi a gaba kamar guda biyu ko uku haka. Bari in gwada maka misali. To idan ka rubuta sai ka taɓa confirm ɗin nan. Ka gane? Idan misali za mu yi amfani da wannan. Wannan mai account ɗin shi gashi sunansa Abubakar ne sai ya sa A Sadiq 22. To sai ka taɓa confirm. Kana taɓa confirm zai kawo ka nan. To idan ya kawo ka nan me ya kamata ka yi a nan gurin? A nan gurin abin da ya kamata ka yi shine kaga daidai nan gurin wannan abin sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi wa'annan na ƙasan za ga su ma sun ɗauka. Za ga dukansu sun yi ja. Yawwa. To suna yin ja me ya kamata ka yi? Sai ka zo sai ka taɓa wannan agree and continue with sign up ko menene ne shi za ka taɓa. Kana taɓa shi. Yawwa kana taɓa shi za ka gama gashi nan alama ya fito sosai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai sake dawo da kai nan. To sai ka taɓa confirm ɗin nan. Ka taɓa confirm. Kana taɓa confirm zai kawo ka daidai nan. To a daidai nan me suke so? Enter referral ID for 100 berry bonus. Ka sa referral ID, referral code kenan. Idan ka sa za su baka Berry Chat guda 100. To me ya kamata ka yi? A nan gurin za ka rubuta referral ID ɗin. To referral ID ɗin da za ka rubuta shine bi aminci. Ka rubuta bi aminci kawai a gurin ya wadatar. Ka rubuta bi aminci. Bari in gwada ma yadda za ka rubuta bi aminci ɗin. Saboda B ne BA da ƙananan baƙi ne. B A sai M sai double E sai N sai C sai I sai 1 sai K. Kana rubuta shi sai ka taɓa continue. Kamar misali haka gashi nan a rubuce. In ka lura a nan gurin gashi nan a rubuce. Bi aminci 1K.
zan rubuta shi a ƙasan comment tare da link ɗin shi Berry Chat ɗin, zan ajiye su a comment, za ka iya dubawa. Bi aminci 1K, to kana rubutawa za su baka wannan guda 100 kyauta, saboda wannan referral code da ka sa shi sa suka baka wannan guda 100 ɗin. Allah ya samu dace. Bayan ka rubuta sai ka taɓa enter, kana taɓa enter zai ƙara abin nan, zai ɗan sauka ƙasa, sai ka zo ga enter, sai ka sake taɓa enter, sai ka sake taɓa shi, kana sake taɓa shi zai kawo ka nan. To ka ga nan gashi nan 100 berry is yours, ka gani suka ce berry guda 100 naka ne, ma'ana sun baka sakamakon sa referral da ka sa. To me za ka yi, sai ka taɓa OK, ka taɓa OK kawai, yawa kana taɓa OK shi kenan zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan sai ka zo sai ka taɓa wannan get 10 berry, get 10 berry sun sake baka guda 10 kenan, sai ka taɓa shi, kana taɓa shi zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan me ya kamata kai, sai ka zo nan sai ka taɓa wannan abu, yawa sai ka taɓa wannan abu, kana taɓa shi nan ma shi kenan za ka ya zama haka ya ɓace, yawa. To a nan gurin ɗan ƙaramin bishiya ne zai tsiro a gurin, a nan ake mining. Duk lokacin in ka shigo mining nan za ka taɓa, in ka shigo za ka yi mining za ka ga bishiyar ta girma ta da 'ya'ya, sai ka taɓa ta. Idan ka taɓa za ka ga nan berry naka ga su nan a nan za su na ƙaruwa, za ka ga suna ƙaruwa a gurin, yawwa. To ka ga wannan, idan kai wannan ka gama buɗe Berry Chat naka normal, sai dai ka ci gaba da mining kawai. Allah ya sa alkhairorin da ke ciki muna da rabon, da kwai rabon za a ci su da mu in Allah ya so yarda. Sai kuma nan inda za ka ɗauki referral code ka tura mutane, in za ka gayyaci mutane, idan akwai wanda suke so ka buɗe musu ko su buɗe, sai ka tura musu referral, sai ka tura musu link ɗinka, sai su taɓa link ɗin su yi amfani da shi su buɗe. Nan ma suna ba da kyauta mutum in ya gayyaci mutane, yawwa. Wannan dai shine a takaice. Sannan kuma sai nan wannan box ne, ana amfani da su suma, suna rage time, suna rage zagayowan time ɗin da za a sake mining, suna ragewa, yawa. Sai kuma nan ma akwai wani reward ɗin da ake samu in ka shiga ka taɓa, za su baka point. To wannan dai shine. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka daure ka yi mana sharing domin sauran 'yan uwa su ma su san da wannan mining ɗin, su zo a yi da su, ba baƙin ciki ba hassada. Allah isa da mu da ku duka mu ci alkhairin da ke ciki, amin. Sannan ka yi subscribing kar ka manta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin idan mun saki update za ka na samun shi, zai na zuwa maka. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu.